wannan daga zaɓe daidai ne gun talakawa 'yan kasa. Sati dai menene zai zago nan gobe a kurkusa. Da a ce an yi zaɓen nan zai jawo fitina har ma kisa. Tun da makirci ne yayyawa yanzu an gane kuma sai shiri talakawa. Bada an dulmu ya mana tsohonmu, wai an gane zaɓen kan ma mu tashi a barcinmu. Tun da na ga resort na jihohi ma da yawa a wayoyinmu, so har sun gama zaɓe domin kuwa komai sun tsara. Tun da yau dai an gano har ma da ƙasashe makircin, to da so aya an ka haɗe kayi domin ai zalunci. To kasar nan ai dai ta mu ce mu muke zaben 'yanci.